subscribe for more videos. Allah na gode da ka bar lafiya, ka sa na ga dare na ga safiya. Ni na kasance mutum mai saba ma, amma gani gaban ka neman yafiya. In muna so mu shiga aljanna mu gadari, to mu dauki igiyar ibada mu zabari. Wanda suka mutu Allah ka kai haske kabari, dole mu bazama mu nemi lailatul qadari. Less time on Instagram, more time on the Quran. So muke magana da mu sun fi karfin kilogram. This is Ramadan, flow koda da Hamatan. Gani bisa da duma kuma na zauna daram dam. Ba tsayawa in na soma itikafi kwana goma sai da ranar digiri. Washin ku ne za ku zauna da ita ko ni? Honey, darling, sweetie na, all day, every day, cutie na, madara, sugar, green tea na, so babu mai raba ni da habibti na. There's nothing they can do, get kidding me. Need a girl, need a girl.